lokaci haka ne rabi ya nufa dole ne na fara an ce ban kai ba ta nake ban je ba sai gani yau ina lokaci na ko na ce ina yayi na can a nemi da gwalo yanzu na zamo shakalo da tata ake gwada tafiya yaro a daina ce masa dalo sayin da na fara hanyar da na hango sai nake jin ta min nisa sai nake jin ba zan kai ba komai sai da niyya ake gashi yau ina yin yayi a da lallabe nake gurin su ba mi nake na gwada Allah na gwada manzona na gwada babana na gwada mamana mami na gode baba na gode mamodi na gode don kare nan zan yi mai sauraro gani na kulura ke hotoro godiya zan yi mai sauraro godiya ga Allah sarki na yau gani kai ka sa maza da mata ke gane ni da na fito gida kowa ke ni ko ina na je kowa ya gane ni lokacin ina yaro yau kuma gani da ku nake alfahar mai sona gani baiwa ta waka ban yi gado ba dan haka ciki ba zar